dole ne kake sauya sai za ka je ne. Haba Ibro yau na an kasa yarinya talla ya mata rashin mutunci gobe an mata shekaran jiya tare ta argo ya gaya mun na hakura na bari aka ce saboda ina da fada haka ake rayuwa. Kai hakuri da rayuwa kai hakuri ka kyale shi Ibro fa kowa ya san shi bandau ka gani kowa ya san Ibro halinsa a cikin garin nan kai hakuri ka kyale shi inna Allah ma sabili ne. A gani duk ba na ya hakuri ka kyale shi tunda wannan abin da yake mu ma muna kallo muna sa ido mun ga to a garin nan mun san abin da yake amma kai hakuri ka kyale shi to shikenan naji a garin nan haka nan garin nan aka yi me ba ai ba wani barawon agwagwa kankana da aka yi amma to kuma a shi ma abin da ya ci riba so ake shi ma Ibro yayi abin da ya ba wallahi ba to wallahi ba zan bari ba babu ruwanka mala wallahi ba zan bai Ibro ne shi kadai ne a garin nan ko bari ya safari ta kare inda rashin mutuncin ya an kasa gada shi yau za ta faru ta kare salamu alaikum wallahi na dauka Ibro ne da sai dai kawai ka ji na sauke masa na ne haka to ni dai abin ya ishe ni yau yawa ta an hakura gobe ya mata jibi ya mata to wallahi na mun gaji wallahi zan yi aika aika ki rake da wannan to ai hakan ya kusa dan mutubar da mu kike kowa babu wanda yake ganin damarsa na wagara sai ka ba kan ke da nake hakuri ban dan yadda Allah ya hawo warai ba daga yau ka ya wallahi idan ba a yi ban magana ba na rage da Allah da duwatsu ma zan yi sallama yawa yanzu na yi ta musulunci ne amma nan gaba wallahi da duwatsu zan sallama a to na gode an ji
Saboda ba ga shi na waje? Ba ga shi halata a waje? Haba, bandaru. Shi na ganin ya zo da katuwa gora, wai zai rushe da iburo. To ya ji ya kuma ɗauko wata magana ke ne. Kullum ba ma'ajin su kenan. Na ce to har shi kenan mu yanzu a duniya ba mun aiki kawai kullum sai dai ba da haƙuri. Haƙurin da ya mai gida ba za a gajiya ba. Haƙurin za a yi ta bayarwa, ni ta haƙuri. Addu'a ba abin da za mu yi addu'a nan ita ce makami. Ana yi. Shi dai wannan yaron ba abin da zai tafi da al'amarinsa idan ba addu'a ba. Ka daina zafafawa zuciyarka. To amma fa da wata. Yawwa idan an kawo maka shaidin nan ka ba su haƙuri. To yi kenan. Ba za ka aike shi je ya ɗaukar magana ba. To dan fa dai ibro bai gyara hannunsa ba ni da kaina. Ni zan fara mai shege duka a cikin gidan nan kafin fata waje. A dan ba ta kai da haka ba. Ina ai mai gida ba za a kai ga an yi haka ba. Ai ba za a kai ga an yi haka ba. Allah kyauta. Ka daina tada hankalinka. Allah ai. Hakurin shi za a yi. Ya za ka da mutum za ka aike shi ne? Allah kyauta. Ba kai ka ce ya je ya ga maganin nan ba. In an kawo ma kashe ƙara ka bada hakuri. Yawwa shi ko bai ce masa iya abin da Allah ya nufe mu. Allah kyauta. Yawwa. Allah kyauta. Ayi hakuri. Allah na ɗauka jin sosai. Ni ina ciki na ji kana kira. Ya Allah ne ma dai kiyaye. Dan ni ba me kenan na ce daga rawa sai kiɗa daga rawa sai kiɗa ba aikin baki ba na fari yanzu haka za a zauna ga kunan son kowa kin wanda ya rasa Allah ya bani jikoki masu tsafta kaman ku a ce ba za ku yi aiki ba ran ma ba aiki ba aiki ne yau zamani ne wannan abun ma da ifi zamani ba to me zami in sai wannan ran ne ba za mu yi miki ba wace koyi wannan ran na gane ka gane duniya ba yanzu rai komai ta ma za ta aba kaka au na kuɗi kuke kai ka ga ba na son shashanci ba na son shashanci can za ku je ku yi ranar kuma adawa yi ma ka waje ba ci gaba da ci gaba da kaka ba nan ba sai dai ku je ku ce haba mu je ba za mu je ba haba kaka sai dai ku fita haba ba za mu je ba za a yi min wannan iskanci a mu je gida ba za ba mu je ba za mu ba kowa bane ba lokacin mu wani haba kaka mu je wallahi ai mu ba za mu fasa na wani irin jikoki aka bani a ce ba wani aikin baki ba na ja sai dai daga rawa sai kiɗa da an ci an ƙoshi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Kabir Katu, 1,000 ina kirkawa Malam Hamza. Malam Hamza. Ga kudu ba. Da hatsi. sai a ya fito mu Ya bani naira 70. ka burge shi da tuɗe ki ce reni a tusa kai Usman dan tarewa. tarewa ba kai mutu ka tarewa ka ce tarewa Ya bai sa naira 600 da naira 20. suwai kai Wurin hada kuɗi. alƙuran da tsamin kudu ce wanda kudiri kai tusa kana tsamin kudu Ni za su da uku ce na bala ba kai wala ba kai sa kai in banda za ka mutu sa ina zaune kai da mutu sa tsamin kudu kai wayo mari na tusa tusa wallahi bakwai mari bakwai kayan mari bakwai wai saura shida ya haƙuri kai a haƙuri babu tusa babu na zai ka kowa dona ka tsaya kawai na nama tsaya nan ka tsaya ba wallahi sai na yi maka wallahi sai na yi ma mari biyar duk inda muka haɗu ko a taron yidi ko a taron suna marin nan sai na yi su ko a gidan ku muka haɗu sai na yi su fa za ka yi min bayani
ko baka ji na? Baka ji na? ina jin Yanzu kai shi ke da har abada wai kai a zatanka kai kaɗai kawai na ba a duniya kake cara maka kullum sallama 1 4 5 6 7 a cikin gidan nan kullum sai an mun saba da dare wani aka kiyaye kanka ni ba dauka ba kullum kai kana kai caji yake ne kina ka shi ne yana sa ai masa aure yiwa shi masta ne da wannan kazo kuma to lokacin bai yi ba mai gida na aure ne mai gida ka dan saurari wallahi maganar da yaron da ya zo da ita to wato ya kamata a ce haka din da ya zo da shi To. an sa masa to yake kaga maganar auren nan Eh, wato ita za ta ƙara samu masa da nutsuwa to haka ne to kullum ba fatan nutsuwa sa muke yi ba ai ba musu da nake ba to ki masa ba haka bane mai gida ba haka bane ki masa ba haka bane maganar abin da ya kamata kenan a yi kai kuma dan Allah ka dinga tausaya mu haifin nan naka gogo gogo liver gogo so take note duk abin da ya biyo baya kar ka zargi kowa ka zargi kanka me yasa kai wai kake irin wannan rashin mutuncin ne yi me yasa baka da kan gado ne da ji kaina kai hakuri mai gida da ji kaina kai hakuri to ai wannan kalmar da ke ga mai ita ce nake na ta hakurin ne ai hakuri za ki gama hakuri da kuma abin da ya to faɗa yanzu za mu je mu dauko wani ne mu ce shi ne na tun da shi Allah ya ba mu ya zani da shi wannan mai gida ka dinga hakuri wannan Allah ya yi da sai hankalin ka kwanta da shi Allah ya yi Kula bai mu saya. Kula bai mu saya. Kaga zo mana. Gani? Sai kai ka ce ka mun taita wa kawai na canza. kai ya kana ce zaka ce baka da kursi Ba ya ce ne ko sisi ba. za ka bayar ko ba ka bayar Na ba ce ma ko kai. Kama dai ne. Kama dai ne. Fulak, an ba da Na ce ka. yanzu fa yadda za a yi ka gane ko kawai ba naira 30 nan Ban gane ba. kamar ya duk ba yake kuma ba ka sa ka da Allah ka ungwana da Allah kai wai ba ni ne gaba da kai ba ne Allah kauce kai me yasa yake yin wannan ne kai ka je yawa fa Allah ya sa ya fito. Na zuwa gida da masa na same da kaga wai kai wai yawo Ka kama ka. Ka san dama akwai bashi a kan. kai wai ai da ba kai saba ni ma kai ma ba tsoron ka nake ai ba tsoron ka nake wai yawo ba na tafta ne dinga tafiya zan yi tafiya zan yi ina ne ɗakin yi ya haka kin yi magana da shi ne zan so in same shi cikin ba salama gidan ku ne ke iya ki musu kowa miki sallama ba ki shigo gidan mutane haka gadan gidan Dan mutane haka Allah gadan malamai gadan nuna min ɗakin Ibro yana ina ina ne. gani a kai ba ba ki koma idan ya dawo sai ya nuna miki dakin inda yake to kuma ne ka ki kuma ne ka mutunci Gaskiya kuna kwafsa wallahi. iya a yanzu wannan yarinya shigo ne in ba da gudun shari'a ba ba sai da rige wata ba to mai gida hannu matsayi ba miya ba dan muna da shigo wannan ya za ta shigo mana gida ka to tunda kiyaye sun ka dawo
bandaru. Haba. Ina yi. Ka rika saka min a bakun da ka ce wani abin nan. To ya ga ina bacci zan ce min dodon kunne. Kana ga hannuna ko dan ka ga hannuna kamar sufana. An ga ma hannuna na sama. To ka kare min irin wannan. Irin mutum yana son ya bacci ka hana shi. Dan Allah kaka ji me kake mun wannan shakar ka daina min irin wannan wannan ne muka da amma dai in mamarin ne ai wanda ne ma bai kai wannan ba to amma ba ne nuna kan ne ma haka bane ne dan ba ka da hankali za ka dinga mun wannan ba ka zo ka rika renan waye ba da kai muka debo baccin nan ba to jaman debo kwana nawa ba mi baccin ba kai ma ba sai ka bani nayi nawa ba to ni ma ka bari nayi ma shi sa ba na ki tafiya gida dan haka ne wallahi za ka gane daga yau kowa ya rika kwanciya wajensa daban ba gurin nan sake ni kowa ya rika kwanciya wajensa daban ba gurin nan ina ga hanya na ka fita ai abin bai kai da dutse ba sai ya kai wallahi na gargargaje ka dai barin gurin nan ne ai mai sauki ne to buna ha ba bandaru akan kawai saboda abin ka hana da bacci an hana kan haba da kai fa muka je muka ɗebo baccin nan fa to amma da muka je aikin da wa ya fi samu shi sa na kada da aikin tsire ka ai aikin kwanan nan ka zo ka hana mutane bacci da naira 50 fa na tsire ka to dan ka tsire ni da 50 sai ka hana ni baccin ka dinga dukan 50 din kake mu kuma wallahi kai zaka biya kudin hayar shimfiɗan nan wane wallahi kai zaka biya ka san Allah sai ka biya wallahi ba zan biya ba ka je ma ka gaya masa da mai ai ta san ganin na baka zaka bai babu ruwana ka gaya su buran babu ruwana ko shi ko salisu halgon ne yazo ba za a bayar ba dan iska mai tsira ya ma za a yi in bakwa kawai kuma a zuwa wulaƙanta ta don me kai bakwa ga kawai wata bakwa gare ka wace ce ta bakwa ta ka wace ce kuma ta zai so me na bincike na ba bincike ne abin na ku wanda gidan bakwa ne ba mahaifanka bane ba bincike ka da gansu kawai in ta zuwa bude mata daki kowa ce ce ni na san matsayin ta na san mai ta kuma na san mai take nufi ni na san abu ni na san muhimmancin ta so this is the last wacce ta zuka I mata a bude mata daki a da yake yayi kawai a da yake yayi ka yes kin gara na aya shi akan ke gida kin gara na ba mu gajiya ba ni fa da a can fa tashin hankalin da ka dane kin ga yanzu sai yanzu hankali na tashi yanzu kai na yanzu ma ke tafasa da tuni ba nake musu ai hakuri mai gida ni dai ba zan gajiya ba hakuri zan yi ta baka sai abin da zai kafin yayi wasu sanyi da yawa kuma idan Allah ya ga dama lokaci guda sai ka ga a shirye shi to shikenan a can shirye sa muke yi ai hakuri dai sai mu ce Allah ai hakuri ai hakurin baya yawa mana maganar lamari duk wanda kaga ya ce hakuri bai mai rana ba to bai yi shi da yawa ba Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sani dai. Ƙara mutuwa ce. An yi fushi nake. Ya haƙuri. Yaushe rabanka da ka zobe. Kwana uku yau.
kuma a kwana uku nan kullum na ce na da kin gaja ki ya wuce da taki to ni ne aikin gona ta fi idan na yi gero to sai na sa dan wake to da na tsaya na gano muhimmancin alala a Najeriya sai na tsaya na dage akan harkar noman wake kuma na sa dawa in ne kunya biyu ta dawa sai na kunya biyu ta gero sai na kunya uku ta mewa sai na watsa wake tsakiyar gona sai na watsa gida ya ci gaba Allah ba za abin da nake so da ke rabu ina so na rinka zuwa gurin ki jifa in na zo da safe muka dan yi zancen safe kuma bayan sallar magariba sai na zo dab da zaki tafi islamiyya nan ma sai mu dan yi zance da yabba ya so Ismail yawa ba Ismail kin ga yanzu abin da isa shi ma tun da wanki in na ga Ismail Khalil na ja'in sai na gaide shi ba hamu sai na je ka jinsa da gaide ok saboda kana so na yi talaka saboda ina sai ba ka so na ba za ka gaida shi a ba ruwa na dai ai hanyar jirgi daban hanyar mota daban yau wajen gamiyar kuɗe ba ba ta shafi kurege ba ina abin da isa ke yawwa to ina jin gobe akwai mai gidana ya turo ne a'a gobe ma za ka dawo Abubakar Wada gobe ma za ka dawo ya tirakin baka jarman yabo ya turo ne gobe ma za ka dawo to zan dawo ka zo mu sallama zan dogo Rama tutuwa ikon Allah na tuno Rama tutuwa ta zo Rama tutuwa ikon Allah dirgijin dam dirgijin Rama tuke na san Rama da abin da zai taɓa Rama ko zai shiga tsakanina da Rama Allah sai na ga abin da ya tura gudu nake Rama tutuwa ikon Allah Rama tutuwa amaryar daushe dirgijin Ai na ga taku ta zo ne muna tafiya na ji zancen ƴan mata kawai aiki. Wane ya kaza na ce to. Wayannan kwari ne. Na san mu kuma sai da dasu. Ba a jira ba ka ji wani daidai wata shigowa da ne wajen nan sai iwu a na ji ku bana da ai ina jin a da rai wani a gida ba ko gaje ana rai ku san jama'a wannan da ran na da ku sai man na nan da ina jira ba gayan nan ba su da ba na fara gyangyaɗi wayannan ƴan watannin abin da za su yi min kenan
to kere na yawo zabo na yawo duk wanda na kama sai na sa shi a biba ai na gane ku kuna garawa ina kallon ku ya fata ƙarya motsi ɗayan hadda wani gilas yanzu nan amma a nemi abin a rasa wai dauka ta wannan keken kawai kama ruwan da zan yi a nan gurin yanzu shikenan har dauke keken yanzu a gurin nan a nan gurin nan saboda Allah la ilaha illallah kai wannan ina jin wanda na fice hanya na shi wato wanda ya farci da mara shi ne dan adam da Allah ya halitta so yake ga ya yi aure kuma ya haihu to alhamdulillah an yi aure kuma an haihu to amma abin da ya biyo baya wannan yaron na bajena ibro ni dai a duniyar ta Allah wato ni ya saka mata sun ce uku to ni ya fi 20 ma saka ni kullum ta Allah safe da rana da dare ana kawo mun karar na yadda zan yi da amma iya ukira ga baki da kakaf a cikin gida da waje na yi to abu ne ya zo ƙarshe ya zo gargara na ce to abin da zan yi in zo wurin ka nemi taimako ai mun alfarma Allah ya gafarta malam idan an yi karatu a makaranta addu'a yara Allah ya ansa a taimaka min yara su kan addu'a Allah shi dan yi buru za a yi addu'a yawa in an tashi a makaranta ma za a sa yara su yi addu'a amma dai duk da haka ina da shawara to na yi na farko sai ka yi haƙuri ka sa wa ranka haƙuri na biyu kada ka gaji yaran nan ka dinga yi masa addu'a Allah ya shirya da shi ya ɗora shi a tafarki madaidaici sannan ka sa gyati matarsa ta dinga yi masa addu'a kuma ka ƙara haƙuri Allah shi ne mai komai mai kowa ba abin da ya gagari mulkin Allah yawwa ya haƙuri da ya za a yi karantiya na haƙe ka a wani naka suna ina kiran yara da nesa amma na ba za a yi nani Assalamu alaikum. Ya gari? Lafiya lau. Wannan keken fa? Jiya nan na siya shi. Jiya na siya shi saboda kisan su da irin mu gayu ba mu cika sanya wa karba. So abin kuma wai keken na ba wai dan rashin kuɗi ne yasa na sai mashin ban sai mashin ba ko mota ba kira jina da kyau na sai keke ne saboda exercise dan ranka dan rewind din jikina ina dan motsa kashina shine saka wannan sai wannan keken ya gari ya yau ya kike oh thank you very much ya kamata a yi kawo kawo yana da kyau na sha rana wallahi na sha rana ai matan aka ganka da abin hawa ko shi ke da su da kama da rayuwa da an ganka da abin hawa shi ke da su da kama da rayuwa ya yi fai ai ba shi ne lallai
ai shi ne kuwa Allah nake faɗa gaskiya daga dugunawa fitsari aka ɗauke min keken nan daga dugunawa fitsari kama ruwan da zai tsada ya ai shi ka ɗauke min keken an sama aksarai dama ku ne sawun ku na yan marka da anan ku na manyan shanu ana kallon ku haka wannan kana ka ganin kare an sama ya kun Allah ka ganin kare aikin banza aikin wabi daga duguna ran banza ba a dauke min keken duguna ran kama ruwa shi kenan a dauke min keken Allah ya kada kada garin yarki mutumin banza mutumin sai kun Allah ya kada kada ha haka za a yi rayuwa Allah ya mun da To shi kenan ka jira ni. Goban ta. Yawwa shi kenan. Bandaru. Yawwa. Kai na hango dama. Ni kuma wallahi kaga dama yanzu na bada sako zan yi. Dama ina neman ka. Ka baki. Bashi bi ka san nake bin ka. Akwai na kuɗi, akwai na mari. Dan na san da su. Amma kuma ta yadda zan warware ma. Bashin mari. Kai ka takale ni. Domin ina kwance muna kwance zaman mu lafiya kake nema ka kashe mun kunne. Domin kunne ba abun wasa bane. Saboda ka ga na kamar su fana shi ne. Duk wannan kai ta shafa. Sannan kuma bashin kuɗi naira 70 da kake bi na san da su. Amma kuma ka tuna Allah bin ka 150 da muka je Giranto. To ai da aka Giranto yarinyar ta fuskanta ko makaryata ne. Ta ce ni na rike. To ta ce na rike ko ta fuskanta ashe makaryata. Amma da ai dole ka bani tunda kuɗi na ne. Wanne? Ya da baka ta ce kan da baka ta fuskanta ku kan ku kirawo ku. To mu da ai yanzu ta nadama. Ta yi nadama ta fuskanta ku yan Giranto. Gaskiya ka cinye 150. To dole ake kira na bu wani. Allah na bu wanda ba wanda amma ka sha kunu ka gaza biya. Na rago da biyar ce. Da ran kullun na rago mai da wata biyar. Shi sa kuka bari ta to da akar za ta to akar ta kun hana ta kuɗin mota. Ina ku makaryata. Ina Bandaru. Ba san nata kuɗi. Ina Bandaru. Allah ka 70 din da ka ci kon 80 din. Wallahi ba zan bayar ba. Tunda ku ci gaba da girantan ku. To ai giranto da kake magana giranto. Ai ina da oga girantan nan. Ismail shi ne ogana. Aho shi da shi da hannu. Shi sa shi to shi sa ashe da kaje ka gama zuba yarinya ƙarya tace ka bata na mota kaɗi. Na mota dan me? Ba ta na wannan da ku ji tsoron Allah ku rage kuma wallahi za ku abun nan za ku zo ku yi da. Dan ka 80 din nan Bandar. 80? To ba za a cikin 150 ka dau naira 70 ɗinka ka ban 80. To kake nuna kan dai kake haka da kai. Ai wannan ina nuna ma dan ina kula da awakai ne ina duban gidan bulo. Amma wannan barin yadda ita domin ka tabbatar kadan da ke ka da hannu ka dauka wai da sanda na da ke ka. To shikenan. Yawwa. Yanzu magana kuɗi kake. Ya. Magana kuɗi ce ko? Magana ma da muke ai ta kuɗi ce. Yawwa dan jira. Yawwa. To barka ba. Wannan fa ba zan karbe shi ba. Wannan bai kai 80 ba. To amma zai iya du abin 80. Zai iya fada. Amma wannan ai ba zan iya. Hayya. Ai kai gudun banza. Ni ba zan biyo ka ba Allah. Ina ka taimake kan na kula da kai ka zuba sabulo a nan. Amma ba da haka ba Allah kai na kure ma gudu. Kai din ne. Za mu haɗu ne. Ka daina gudu za mu haɗu ne. Aikin banza.
naku ya dawo kaina ina tsakiyar bacci mafarki nake fa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abin da za a yi zan mai da ku gida ku je ku shirya kayan ku tunda abin ya zo kaina ba zan yi bacci ba in wata wa inda za mu je ba inda za ku fara jin daɗin zama a nan wallahi ba inda za mu je kawai in kina son zaman lafiya da mu ki kare mu sakin wala ne abin da ran mu kike so kawai hankalin ki kwance ke ma amma in ba haka ba wallahi tallahi ke ma hankalin ki ba zai kwance kuma ba inda za mu je ba wanda ya sai tafi kaka mu ba inda za mu ba inda za mun ga wajen zama ya za ki ce za ki kai mu wani abin da mu ba za mu to ina zuwa ne a'a yanzu kina so ba kaka na ji ba na son su da Allah ku hakuri manya kamar mu kai ne ke ba kin gani ba kai mu je kawai kaji Ibro. Ibro kai so master. Daman ni ina neman ka. Wannan ba an bullata da kake da iyayenka tana neman gyara akwai hatsari a cikin ta. Kai ma kana so ka haihu, kai aure ka haihu. Kai ma a yi maka biyayya, ko baka biyayya ba wa zai bi ka kai. Ka ji tsoron Allah. Ka bi iyayenka umarnin Allah da mahaifi ne wannan. Are you finished? A ban gane are you finished. Ka gama? Ni ba ina gaya ma ne ba ka bi umarnin Allah da mahaifi ko ka kana so ka juya baya. Thank you very much. Ɗauke kafar ka zan wuce. magana sai faman wani shishin kamshi yake yi kamar mu duk da ajin mu biyo ki amma ki tsaya kina wani faman shishin kamshi muna manyan yara da mu a garin har akwai wata ɗaya a garin da magana ta tsaya ni shishin kamshi ta bayan mata kamar mu mun zubar da ajin muna sauraron ki mu ne muke magana amma ko kin mana kina wani shashare ba kina wani abin nan ba ki san mun ko suwaye bane ba dalla ma da ya shiga ne dalla da ka a'a ni ba mata aure ce kuka biyo ni kuna ta gaya mun kalaman da ba su da daɗi me haka what mata aure haka mata auren suke ai ba tsaya ki jin gaya miki mata aure yadda aka santa idan hijabi za ta sa har ƙasa in ko ba hijabi ba za ta lullubi sosai kawai wannan ma raina mana hankali zaki dan mun ce muna son ki ba ku yarda da ni mata aure ba ce ko ba ku yarda ba raina mana hankali zaki ai kin san dai kun taɓa zance da ke haka ba ko mutumin nan an gaya miki ba mutumin kirki ba ne kai ya hakuri ka zagaye zan gaya ma me yake faruwa a garin nan ma ka san ibra kewar ba mutumin kirki ba ne sai ƙarya tsiya naji ina hakuri fa nake baka yi hakuri ka zago na ki na zago ina nan daren da mu kana so ni ware na ya ɓaci ne abin da nake so da ke sai kin ce min ke ba kaunarsa kike ni fa ba cin sa nake ba shi fa yadda ni na dan nishadi na dan ji daɗi a zuciyata Allah ba ta so wallahi ba na son shi da naka kana da tsallakan Allah sai na tsallako sai dai ki ga baba na dan karya muku lakamin gida kin san ni din gwanin shiga ɗiban goba ne shi isa duk wani dan gadan haura shi ba shakka nake ba kyau ya haƙuri na karya muku lakamin gida to abin da isa ramaki mutumin nan
ba mutumin kirki ba ne. Shi fa na gaya ma ba san sa fa nake yi da shi fa ya dame ni. Ya zan yi masa shi fa yake To ni sai na watukar hanki. In za ki ƙara tsayawa da shi ne sai na haƙura na bar mai. Allah sai na haƙura. A me daɗi? Abin da aka ɗora kan wuta ne. A'a na haƙura da shi don Allah ka yi haƙura. Abin da ya sa maganar auren nan ni da mai girma ya santa. Ko? Abubakar wada tirakin baka da jarman yabo. Ke da zai tsaya kan auren nan. Yanzu tun da kin faɗa haka, to ni ma na huce. Na huce. Sai zuba ni labari. Kuma ba kai min dariya ba. Na ɗan yi dariya. Na ɗan yi dariya. Yanzu labarin da zan baki. Wata rana ne dai wata rana ne. Ga gido ga kotu. Muna zaune a ƙofar gidan ne dai. Ka kullum zai Gido! ne ba za ka canja ba. To in baki wani labarin. A'a ka ga yanzu lokacin daji na kuka dawowa ka bari an jima za ka dawo. To. Ba ko. Shikenan da problem. No problem. Goodbye. Goodbye. No problem. Goodbye. Goodbye. Wala goodbye din nan ba san me nake ce. Goodbye. No problem. Ramatu. Ashe ne ƙoni take, ni leƙota na kai kamar leƙon kudi bai. Yau na sauka abin da sa da kira ka zama zami na nutsuwa zami magana. No problem. Yawwa. Ko da shi kalmar ka da kake faɗa ta aure a maka aure to yanzu ya nushe yayi. Yanzu abin da ke so da kai. Ka gaya min wacce kake so za ka aura ta yi maka ka fito ka gaya masa ai. Ni da mun ma da ba kuma yana magana ba ma sai dai ku ji an daura aure. Kai me yasa baka da hankali ne? Mace ka daura aure wasu iyayen kake da su wanda suka fi mu? To tunda kun ki ba sai je gurin wanda suke kwanan mu su daura mana. Ni da yanzu wannan abin da sai za ka nan ba shi ne ba. Ka fitar da ka gaya min wace ce kuma a ina take. Na riga na fitar da tun. To a ina take. Shirdi tasha. Shirdi tasha. Kana ko da hankali bro? Da hankali a kanka kuwa? Shirdi tasha. Ya yi ba za ce ba ba zuwa ba. Kuma dukkan da ke amince ta kowa bayan ta fa ba mu da arziki ba ce ba. Ai dai ni zan zauna da ita ko? To tun na saka. Shirdi tasha. Yes. Taimu. Shin da tasha sunanta, ni sunana ni shi masta ne. Tasha, yi ba tasha ba? Kuma da tasha. Shi kenan. Abin da kake sa shi kenan. Na ji magani. Za ku ji alshir.
yau na sauko abin da sa da kira ka zama zami na nutsuwa zami magana. No problem. Yawwa. Kuma da shi kalmar ka da kake faɗa ta aure a maka aure to yanzu mu shi yayi. Yanzu abin da ke so da kai. Ka gaya min wacce kake so za ka aura ta yi maka ka fito ka gaya musu ayi. Ni da ma da ba kuma da magana kuma sai dai ku je an daura aure. Kai me yasa ba ka da hankali ne? Mace ka daura aure wasu iyayen kake da su wanda suka fi mu? To tunda kun ki ba sai je gurin wanda suke kaunar mu su daura mana. Ni da wannan abin da sai zaka nan ba shi ne ba. Ka fitar da ka ga wace ke kuma a ina take. Ba na fitar da tun. To a ina take. Shi da tashi. Shi da tasha. Kana ko da hankali ba? Da hankali a kanka kuwa. Shi da tasha. Ya yi ba shi ba ba su ba. Kuma dukkan da ke amince da kowa ba fa ba mu ji da arziki ba ce ba. Ai dai ni zan zauna da ita ko to tun na sani a. Shi da tasha. Yes. Taimu. Shi da tasha sunanta. Ni sunana ni shi master ne. To. Kuma da tasha shi kenan abin da kuma shi kenan na ji magani za ku ji alshir hindi tasha Allah na wani da hindi tasha ai tasha ma shine mun wani laban duk da gida tasha tasha hindi tasha بنت الشاب Allah ya ƙara haɗa mu da ke malam. Mu ne ni na kwanakin nan. Ko kin shaida mu? Wai ko har yanzu ba ku yadda da ni matar aure ba ce? Barai ma kuwa. Kin gane mu gaskiya fara yanzu muna abinda ko da yake in fact yau dai gaskiya kin dan canza amma ki ga mun fa har yanzu muna da kin gane mu a da yake ba. An kasa. To shikenan ba matsala. Kun ga dama wasa nake mu. That's good. Ni ba matar aure ba ce. Kawai dai kun san ba kyau mace ta yi irin ba da haɗin kai din nan ne da sauri. Yasa nake dan mutai nake dan ja baya. Amma yanzu ba komai. So za ba wani matsala ma ci gaba da abubuwa. Kawai yanzu ku je ku ga gidan namu. Mami za ku iya zuwa ko bana. Ai na san ku manyan yara ne ba kwa jure tafiyan ƙasa. Ai kuma ai kokari da kuka tako daga can zuwa nan. Har dai wannan din na ganshi nan. Babban yaro ne irin katani gannan ya. Sai yanzu kun san me za a yi? Bari shigan aje kan nan saboda na gaji. Sai ai za ku sha ruwan sanyi ko? So ba mu kula bari shigan kawo muku ruwan sanyi ku sha. Daga nan sai yanzu mu ƙarasa zancen mu ko? Okay. gaya mun gaskiya wai ka san mata soja ta shine wala gaskiya wani ne ke son mata shine yalla bai wallahi zan ga shine yalla bai ka kake santa shine yalla bai kai kake santa shine yalla bai duk da yalla bai
Ka yi slow magana ka ta ɗaya. Na ƙina yi slow. Na ce na ƙina hau slow. So go ahead. Ko ba ka ji na ƙina yi slow ɗin. Kai. Kana mini wani shaftar ma. Makarecin banza makarecin wo. Wato gurin budurwa ta za ka je ka hure mata kunne kai ba ka da aikin yi ba ka da sana'a. Ba ashe ni na ɗauka ma mata ka ce. Oh, ashe ma budurwa ka ce? Ye? Kana nema ina nema. Ina nema dai. To mu ci gaba da nema. To shi neman aure sai da sana'ar kuma in dai wale shi jariri an gode. Kai, ka shiga take yanka. Kana ji ko? Dan yi mu. Ya? Yaro man kaza. Shawara da yanzu kai dan girman Allah baka jin kunyar kanka. Da me? Ka dube ka. Kana dan musulmi. Kai ba saniya ba kana yawo da kaho. Me ya kaho wannan kaho. Rumfar ido ke. Rumfar ido. To. Are you finish? Wannan sabi din. Ka gama? Ban gama ba. To, continue. Ban gama ba. Na ce continue. To, ci gaba. Au, ci gaba. Ina sauraron ka. Kai baka san ma ina yi ba kenan la garawa. Bada bai, ni na garo bai. To, daka. Akwai yanar indillanci. Allah sai ne maganin ka a garin nan. Kai dan ban zubar ma da haƙuri. Oh, thank you God. Wanne ne wo? Ni ne wo? Na ce ni ne wo? Ka ce mun wo ko? Ka je gurin budurwa ta ka ce mun wo. To za ka gabo za ka ga tsiya. Allah sai na wawure ka tunda kake mun wo sai na wawure ka. Allah sai na maka ɗiban karan mahaukaciya. Shashashan banza shashashan wofi kana yawo ciki din yunwa. Wannan hular wasu gada sama ba cika take ba. Shitin ya ce mun wo. Ni ne wo. Haushin kare ke nan wanwan kenan. Wo, ko? Allah sai na wawure shi. Kuma Allah ya taimake ni. Sai ne kwance-kwance ya sami icen tsamiya da zubar da kuma ne maka wo wa wura ke. Ni na tara kuɗi na je na ba shi da komai zai hure mata kuɗi. Ko? Allah zai gaɗe. Ka ji ke mu kwa. Ina Hajjaj, ina kakar su ne. Waye ne, wane ne? Ni ne. Ina jikokin daki. Jikoki? Sun fita. Fita ba sa nan. Wato ni za su zo su yi rashin mutunci? Su tara matata a hanya su ce suna son ta? Mata zo da. Su tara matata su ce suna son ta? To yanzu abin da nake so hajiya. Yanzu na kama su sun gudu. Abin da zan musu ke zan waye. Kin san soja ko hajiya? San soja na san soja. Duk abin da ya faɗa ba a yi masa musu. Abin da nake so ki tsallan kwado yanzu a nan. Dan Allah dan annabi ka san darajar duba dan Allah. Duba ni tsohon wace kafan yaya nake lallaba ba balle kuma in yi wannan. Dan Allah dubi darajar duba. Hajiya kin ci darajar duba. Wallahi da ba tsohuwa bace ke na zo na same ki. To abin da ki ba yi a duniya ba sai kin yi shi. To kuma ki gaya musu sai na kama su. To kuma sai jikin su ya gaya musu. Yi masu. Ha tafiyan ma ni tsoro yake bani. Ni kaɗai kuma a gidan nan. Na ga soja yau. Na ga soja yau. Amarya. Zan fita. Za ka fita? Eh. Ban gane za ka fita ba. Ina za ka je ne yanzu?
nan waje zan je duk a gaggaisa ko wa ƴan uwa abu. Da Allah ta jira. Shara da wakyoyin wa zai yi su. Ibar wanda wanke toilet din ni zan maka kake nufin? Ai wannan da aikin mata ne. Aikin mata? Aikin mata? To ka ɗauki wankin can ka je ka ga gina gidan nan sai ka cika su. Dole ta gide. Da Allah ka ɗauka ka je ka ɗebo min ruwa ka zo ka min sharan nan kai min wanke kar in je ma in yi baki ni in ji kunya. Ka zo ka yi min wankin toilet kusan sati ɗaya toilet ɗin nan ba wanki ni zan wanke maka. Ka ɗauka mana. Wuce da Allah ka fita ka je ka ɗauko min ruwan wannan. Yi ban dariya mana. Dariya? In maka dariya? Au, haka ne ma? Ka fita da Allah, fita ka je ka ɗauko min ruwa. Fita da Allah, ka wuce sauri yake ka zo ka min share-sharen da dokiyoyi. A'a, kana wani abu kamar wannan an gaya maka ni kalan aiki ne? Na ga tsaraba. Soja! Kuka je kuka tsokunan matan soja. Ce har kuna son matan soja. Soja in shigo nan gaba na shaura kaɗan da na suma. Na taɓa ganin irin soja irin wannan. Da zai ce sai ya sa ni tsallen kwaɗo. Waye kakana tsallen kwaɗo? Au, dariya ma nake. Tsallen kwaɗo da kafan ya ike balantane a ce ni yi tsallen kwaɗo soja. Wallahi sai da na yi mishi magiya man ce ka duba darajar su sai ita kyale darajar su ba kyale ni tun da nike ban taɓa ganin sojan ku kusa ba sai daga darajar tsufan da ni sai ce ya kyale ko yanzu in na tuna yadda na ga soja jikina ɓari ma ike to zan tattara ku zan kai ku gida kun yi na ƙarshe halin ku ya ishe ni ba inda za mu je ga shi ba inda za mu je kaka na'am kiya ina guri da iya ki basar ka basar ba za ku kuma ba a ba za mu basar ka kar ku ƙara kar ku ƙara yanzu kun je gidan soja shauran gidan wa kas he yau na ga abin da na gani soja a gida soja ba abun gani ba ne kurkusa kamar zai ɗauki raina shaura kaɗan suma ganin sojan nan ma kawai da na gani a gidan nan cikina har kudu sannan tuna kan ji cikina yana bari sai ni ba Allah biya abin da isa kika ga na zo da ranar nan na zo ne miki alheri yau dinnan in Allah ya taimake mu yau za a turo gidan Allah rabatu amma ya ji daɗi ai da ma shi ma hakurci ai boda kuma ke kike ta cewa a turo na ce da ke za ni na bi ki san wannan shamakin ango to gware kankana ma ya san da ce mun ango ko kuwa shi kankana shi ke tara mutane kansa kamar daren bulan shi na ganin kamar ba za ce mun ango yanzu abin da na tanada bikin nan kin fanni din mutum na mutane ne to abokanai na kowanne bangaren sa ita zai ban gudunmawa a cikin bikin nan waƙe-waƙen da aka yi na zamani hadisi da sharifai na kanan damu Allah kuwa mai waƙar yabon mu hadisi da sharifai na kano shi ma zai waƙoƙi na soyayya ma wajen guda 90 da wani abu banda waƙoƙin ƙauna da aliki ta izanar fifita mana shayi kin ga amarya ce ne fifita mana shayi ya ce za a yi taburin bikin Allah zai yi ta. Akwai waƙoƙi kuma da isa na 'yan adawa tunda ina da 'yan adawa. Duk wanda aka ce ya zo gurin ki sau ɗaya ko ya turo, to shi ma sai an sa shi a cikin waccan waƙa kuma sai an aibata shi. Ka ce yanzu na je ne amma na ce kar aibata shi. Na ce kar aibata shi. Tunda na riga na samu, sai magana aibatawa ta kai.
kinga Sadi sai da sharibai Aliki ta bi Adamu Hassan na gudu din wannan kinga wannan Muhammad na gudu shi ma zai Aliki ta shi na fara faɗa zai shi ma zai Aminu mai da waya shi ma zai da yake kai mutumin mutane ke da yadda mai daya daga Kaduna shi ma zai Sa'adu Gobinda shi ma zai zo daga Kaduna nan kuma daga Gombe Al-Sa'adu zai zo Allah nuna mana lokaci. Amin a fadar da ke ma zai. Allah nuna mana. Na gode. Shi ma da rarrafe da yake waƙar ƴan dan baike shi ma zai. Da rarrafe waƙar ƴan dan baike. Da ji na gaya wa. Ya addu'a. Abin da ke sa zan kawo har bangaren harkar abinci ni zan yi bari. Ko kuwa ya kamata haka nan za a girke bangaren kwaye abinci ki wadata. Sai tun da zan yi abokai. Na gode Rabu. Amin na gode Rabu. Na gode da kuma maganar irin abubuwan da nake so da waɗanda ba na so wannan ya ɗaura wuri. Abubuwan da nake so da wanda ba na so da an ɗaura wuri zan gaya miki. Na gode. Amarya ke rabu. Yau za a tura gidan nan. Shi ke nan gidan ne ya zama gidan sai kai na. Yaushe mu je madam wannan wuri fa tare za mu tafi da ke saboda ba zai yi ban kyaliki yara suna ganin ki kyakkyawa ke mai kyau ce ga ki fara kina da kyau ga ki sura mai kyau yara suna gani suna cewa suna so a ba zai yi gwanda mu je in raka ki din da zaki je mu je tare to sai kuma idan gidan biki zan je haka zaka je ka tsaya a kofar gida kana jira na ta ce na zo da mai gadi ba su san mijina bane haba badan ba wani abun nan ai an san cewa matar soja matar soja ba wani abu in an gani ba komai mu je ko ina ne kuma ba washe zan bari yaran garin na rashin kunya suke mu ka san kai ba ruwanka so duka kayan da nake so na sa ai wannan kaya sun yi daidai yawwa you bature ba ruwanka da wallahi jabi ba na kai so sun gani haka sai su ce wani budurwa ce but ba su san ni I am married woman ba so biji na soja ne ba ruwansa da sai na wani sa hijab menene mun yi rayuwar turawa kuma a bariki mana a bariki Tagumi ma ka zo kai? Ka tashi ka je ko wanke min kayan nan. Ka tashi mana. Wanki? Wanki. Ka tashi ka je ko wanke min ina da buƙatar kayan ne cikin 'yan lokaci kaɗan. Kai shiru ka ƙasar da yi da kana kallo na ka tashi ka je ka yi min wanki. Omo, ni zan siyo maka sabulun wanki? Ka dibi tsabar ido na ka ce in siyo maka sabulun wanki? To ka tashi ka fita ka je ka nemo sabulun ka so ka wanke mu. Ina da bukatar tashi da Allah tashi. Ha, mai ki da fani. Ka tashi. Ka je ka wanke mun mana. Ka wuce mana dan Allah sauri yake ina da bukatar kayan ne zuwa anjima ka tashi ka je ka siyo sabulun ka wanke maza. Kaga an na cire takalmin nan ma kafin mu sake yawa ina rediyon nan rediyo ai tun na baro ta ya za ka bar rediyo a can kuma na ce ka na baka na ce ka taho kuma amma sai ka bar ta a can yo dan dago ka bai da ni inda muka je ka ce wani in taho da rediyo ina gaji amma kai faɗan raina hankali ne ba gaba nake da kai ba na baka abu kuma ka ce wai ka bar ta a can haka ake yi ina gaba da kai gaba kake da ni gajimare ne kai kare gaba da ban kare gajimare ba shine sarkin sama mana ni kake gaya magana ba gaba nake da kai ba an gaya maka ba gaba nake da kai ba an gaya maka ina gaba da kai kuma za ka tsaya kana gayan wannan magana mare ni ba zan mare ka gaba nake da kai ba lalle kai ma wannan
ina gaba da kai kamare ni an mare kai abin da zai to an ji wasan an yi wawan na ji yanzu ya ake ciki to ya fice ya ke shi can yarinya Wa alaikum assalam. na ruwan ango Haka. ya kai Menene? ango iska ya mutu ya ce akwai. Ni ban san yin iska ma na aura ba ma sai. Ni na ba mu mutu gidan kawai na gidan kwari. ka waje ne gida kika Wanda aka je yaro ya ta koyi. To, ya aka yi? idanunka da kunya ka zo ka same mu da wannan maganar to ina tabbatar maka kadan ma ka gani baka yi mu ba za a yi ta zauna lafiya Ai, goro ai ka makara. Tun lokacin da ke shi da kai yayan za a yi kai. Ba ka da mai gama da ta san iyayenka. Amma kare ne. Muna da dama ka gani ko mai gida wai me yasa nake tafiya dai daɗi na da gobe sauran zuwa yanzu ba gashi ba da ranmu haka ne. Allah ya kawo. abawa Allah ya kawo. Allah ya kyauta tsakanin ku ta kare mu kuma ina ruwan mu Ai shi. ka ga za ku koma ruwan kan ka ga ɗakin da za ka kwanta ba Ni ina nan, ina nan. mai gida to Allah kiyaye Inda muka magana kuma ai shi kenan. Dama ai abu da ke gudu kenan. Abin da masu ya faru. Wasu ya faru. Kun gane ni? Kun gama gudun? Na ba ba huta mu Kun ɗauka ba zan kama ku ba? To ku hau gongo. Hau gongo. Hau bara. Hau gongo. Hau gongo. Oya. Hau. Ka zama ka dangare. An ji ba. Allah. Mu. Huta. Oya. One. Daga yau, sai yau, duk sanda kuka sake wani abin da kuka yi min ba ma ni ba ma wani ma kuka yi masa nisa. Wallahi sai jikin ku ya gaya mu. Ku dinga tara matan mutane kuna yi musu iskanci ko? Ku yan iska a gari ko? Za mu kuma bayani. Gari an samu ruwa ko ina famfuna sun samu. Zan koma shafin ɓangaren waƙoƙin ƙauna. Dalilo, terere lilo a sa mata daule. Ga zauna, suna tafa, ta zauna, lalle ta zauna, mu ne mata kaulo, mu ne mata kallo, yakwa na yi wannan. Ayye lale, iyore ayye lale maraba sangaya, ‘yan matan duniya, sangaya sun samu a hanya, ni ina jin kunya, dole ne in juyo duka wata na kalla sai na yi dariya. Ayye lale, iyore ayye lale maraba sangaya, ‘yan matan duniya, dole ne in juyo ya haƙuri taushe, Yanzu to, gudu. ba gudu. Ba gudu. Ka zo hannu. Na zo hannu na zo. To. Kai. To. Allah. Wayo. Me kake faɗa ne? Allah. Haƙuri. Allah.
Allahu Asamadu Allahu Hakuri Allahu ya kawo kuɗi in baka. Ni kake faɗa halliru. Halliru. Ka duwa halliru. Allahu Allah. Kai. Mahalici. Wanda ya yi. Kai. Allah. Na'am. Mahalici. Na'am Allah. Mahalici. Allah. Kai. Ne. Hakuri zuciyarka. Kai sai. Na kai. Saboda Allah. Yabba. Na haƙura saboda Allah. Ka haƙura. To na haƙura. Saboda Allah. Na haƙura. Ka haƙura. Daga yanzu. Na gode. Ni da kai. Na gode. Ba rigima. Rigima kai ne. Mun zama abu. Babu. Sabon maza. Fada. Sabon maza. Fada. To babu yanzu. Kai. Mu gaisa. Kai kuɗi. Allah yawo. Ne zan baka. Zaka bani. Allah zan baka. Na gode. Allah. Kuɗi in kawo. Ne zan baka. Zaka bani. Allah zan baka. Na gode. Kuɗi. Gode Allah. Kuɗi izo. Aure a ɗanwa. Dan kawo. Dan baka. Daushe. Yanzu mun dama abokai. Abokai ni da kai. Na da badawara. To. Ba ta gane bayani na. Ni za ka dauka. Za mu je da kai. Ni za ka dauka. Kai mata bayani. Ni na fada muje. Yana zan fada muje. Kai ni zan fada, baki zan fada. Kada mu da kwaci kana fada zan kai sawa abokina. Aboki. Ni da kai ba rigima. Ba fada rigima ba kai ni kuɗi. Mota. Ni mota. Ni zan sabo. Kai ni zauna tuki. Mu hau mota. Kwarai. A kura. Za hau mota ce. Kwarai. Na ɗan maka. La wa na kama kai ka gane ni na gane ni ma ai sai da nufi ba ga mutum shi wato kun shanya na habbaci ne kaga na zo fa naga sai sawun baburin kawai kuma ka tambayi baburin ka ce wani dan dokewa kai kwada man mari kudin ma mun ibo kwada man ba haka ba kai tuman marin sanace kai kwada man mari dai kajiyan da ake harka kaga yanzu dama tare na ɗebo ku ya ban ka ne wani wai ko ba za ku wani ko ban kun bane Ana lafiya? Na ganka a rana? Sannu kawai. Zaman wannan rana ya fi zaman gida. Zaman wannan rana ya fi zaman gida? To kaga irin abin da suke Kwana wannan ranar da gida? To kaga abin da nake gaya mu. Ina gaya maka ka kyautata mu'amalarka da iyayenka, ka gyara mu'amalarka da mahaifanka, kana ganin illa ce. To yanzu ka yi da bakin kana gaya mun gara rana da gida. Qur'ani ya ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Kake wa iyayenka tsawa kan ma su aike ka ko su saka aiki ka ce ka gaji. Kai magana mai taushi aka ce kai ku kana ta tsiya ku kana ta rike na rantse da tallahi da billahi baka fara ganin musiba ba ma tunda abin da zaka ci bai gagare ka ba a hakan ma na rantse da tsarkin mulkin Allah baka ƙara ganin bala'i sai ka tafi malam ka koma ka nemi gafara ka sulhunta da iyayenka in ba haka ba wannan ya rigar ma ta gagare ka zan duba duba za ka yi? Lalle ba ka za ka duba?
a tuna ta baka da kowa wata Allah. Ina ta baka kula ban gida. Wannan ki rinka tarar. In na tsawo kiret guda ana sha muna sha sai ya ƙare. Sai na fita da kiret ɗin sai a sawo sabo. Hawa. Ya ba sa daki. Ai wato zaman aure din da kauna. To ya fi komai daɗi. Ya fi komai daɗi. Duniya sabuwa ce. Yanzu abin da nake tunani. To yanzu jira kaka. Wa. Ai ni zama daren ba. Zauna kin. Ban gane zama ba. Ina ne ni? Fita ina. Ai sai na yi samu kamar sati guda cikakkiya a cikin gidan nan. To yanzu da ba ta ba kan nemi mura ne za. Akwai abin da za a daliya ba ta kare. Kwai ma bai kare. Haka za mu zauna mu dinga kallon juna. Haka kullum za a zauna. To yanzu da kai. Ma jikin amare ki kalle nan kalle. Ma jikin amare ki. To yanzu ranar ɗaurin aure da a ce ka zo ka tarar da an ɗora da su ya za. Liman zan mayar gurgu. Allah sai na fare maka masa ta bangaren dama. Ai idan liman ya ɗauka ta ko sai na bi ƴan ɗaurin aure da madoki na rinƙa musu tsibi ɗai. Abin da zan yi ke. Allah ku amarya. Ko da an ɗaure ka. Wa. A ɗaure ni ke kuma ke. To tun da ba zan sha ɗaure ba bai kamata amarya ta zauna ita kaɗa a gida ba. Ba abin da ya shafe ni ya shafe ni. To jiya da shi ka fita. A shi kenan. Ke kina da dula ta amarki. Ba za ka fita. Ke kina da dula ta amarki amarya. Ka ciki zan buwa. Ina ba ka gai kadai. Ya? Ni ma cikin da shi ko. Amarya. Amarya. Ka. Ai na shiga ciki. Ba da canna. In na zauna tsakar gida amarya na ciki ba da canna. Wai kina ina ne? Mi ko mu kwalba ɗaya na leman. Mi ko mu latsin nan da Allah, mi ko mu shayi nan. Ba mu latsin nan da shayi mi ko mu. Ka gani je kawai ka. Ya? Shike. Ibro! Ina ta kiran ka ba za ka an samu ba. Wanda kuma kiran karnuka ba. Kiran karnuka. Ha to suna na kai mafi dai. In dai kina son lahira ki ba ma sayawa. To da Allah jira, ni ba nan bane. Kunin aya ne. Ka dauka ka tafi talla. Kunu ne gashi nan dan ba zai baka zo ka kwanta min a daki kawai kai sheme mai ba sana'a. Ni ba zan iya ba. Dole ne in koya maka sana'a. Kunin aya ne gashi nan naira 30 naira 20 naira 50 ka dauka ka tafi ka je ka siyar min da shi. Kai ya tsage. Tallace ka je ta wallahi kuma ka dauka ka fara tallacen daga nan in ba ruwanki da lafiya ta ba ka je ka siyar mun kuɗi nake nema kuɗi nake so ka dauka ya Allah malam ka tsaya ka damu wani salo ka dauka ka tafi ka je ka siyar kuma duk inda ka san zaka je ka siyar shi ni dai sai ka siyar kuɗi na nake daga nan ka fara sarda kuɗin in ji dauki kunin haya ne naira 50 naira 30 naira 20 me zan ce me za ka ce ai ka bi ni ka fara tallacin daga nan in ji gaskiya kin gama da gari wallahi sai Allah ma na kauce sai kunan amin zaki cakwai Allah na gode maka da Allah Ubangiji ka nuna min wannan lokaci tun da gida a jagon rigima na safe daban na rana daban har soja na gani a gidan nan to gashi yau an waye gari Allah ya ansa addu'a ta ashe duk addu'an da za ka yi mahalici yana ji kuma yana biyan bukata gashi yau ya biya min bukata can kun shiryu dama kullum cewa nake Allah ka shirya mana ya'yan nan Allah ya shirye ku yau gashi kun shiryu sallah in ce ku tashi ku yi da Allah kaka ne ki ban mu wallahi za mu hada ana hada sallah in ba yaranta ba to gashi kun shiryu
Allah ya dada shirya ku Allah ya dada shirya ku Allahu akbar kaka dama mun ce za mu gaya miki saboda irin halin da muka saki da abin da muka jajjawo miki haka ne muke tsada Allah ya kuma ki yafe mana sarki na yafe muku duniya da lahira na yafe muku duniya da lahira Allah ya ba ku mata na gari Allah ya dada shirya ku Allah ya sa wannan hali naku ya zama ishara ga wa'ansu dama idan 'ya'ya suka fandare addu'an nan shine Allah na karɓan addu'an bawa Allahu akbar ni ina kakarku addu'an da nake ta yi gashi yau Allah na gode maka an gode lokacin sallah lokacin sallah yayi Allahu akbar sai kun dawo Allahu akbar to sai kun dawo Allahu akbar Allahu akbar Allah kenan ina cikin magana aka yanke mun magana lokaci ya kai ni ma barin tashi a lokacin ya kai barin tashi in je in shirya je ni ina mun za ne dai dan Allah ya yafe mu abubuwan da muku da Allah ne ya yafe ina ban je kuma abubuwan da ne muku da na rashin jin daɗi da kuma abubuwan da ne muku wanda ba ji daɗin sa ba dan yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa na wannan masifa dan Allah ka yafe haka ne ni gudu dama ai wannan rana da mai take kira iyaye dama ba da wani fata ga ɗansu illa dama ce yau Allah ya shirye shi tunda har muka yi maka kuma ka ne mai gafara to ni dai ta bangare na gafara ma da lafiya amma ba su aita ka na gode mai gida ai ka san dama ni tsakanina da shi ni ba da matsala da shi tunda hannunka bai taɓa rufe kayan ke kayan ba wannan rana dama ita muke fata alhamdulillah ba abin da zamu ce da Allah sai godiya ubangiji Allah ya ƙara shi ne mana gaba wannan abu yayi daɗi Allah ya ce maka hakan da kai yayi daidai kuma mun gode wa Allah domin shi ne majibincin al'amuran mu ita ma kuma zan je in same ta zan mata nasiya ubangiji Allah ya sa yadda kai ma ka ɗauka ita ma ta ɗauka Allah shi ma za a ɗebo ruwan ka gani a lokacin shi kai na ta fasa inda ce mai gida ya haƙuri ya bata mu sai ka ji kamar na ya fama wuta ta ai duk wanda ka ji ya ce haƙuri bai mai rana ba wallahi bai yi shi da yawa ya fita da Allah mutu ba ne ma in bada dai zancen bai da amfani da na kai kwalli Lagos ni abin da na ce zan awo ashe mai gida ka ce hanya turba gida take bi haba ko da na je to ni dai Allah ya taimake ni zafinka da kake ɗauka ban ɗauka ba Allah kuma ya taimake mu da ranmu gashi mun gani dama wannan addu'ar nayi ta nace in Allah ya yarda sai ka samu kwanciyar hankali da wannan yaron to ka gani kuma Allah ya amsa mana ba abin da zamu ce da Allah sai godiya Amin wa alaikum salam. Me gida? Na? Dama zuwa ne in nemi yafiya a wajen akan duk abubuwan da na yi maka. Na san ban kyauta, amma don Allah, don annabi, ka yafe ni. Na gane kuri ko ka Ba komai, ba komai. Ai shi Allah maji rubu ne. Ni ma na rike tarbin da nan da kike na yi ba abin da nake istighfar yake. Wato wayannan matsalolin ba laifin ki bane. Laifi na ne. Na farko ni ma bai kyautata iyayena ba, to dole in samu damuwa. Amma daga baya na gane kuma irin azabar da na shiga da masifar da na shiga na koma na rasa na nima na ba su hankali ce su yafe mu abin da ne musu bayan da ana su yafe mu suka yafe mu daga nan duk ɗaya inda suka ce sun yafe mu wallahi tallahi har yanzu ban samu wata damuwa a zuciyata ba kuma ban rasa ba ban kuma samu damuwa ba wallahi ba ai bin iyaye gaskiya wanda bai bi iyayensa ba to bai more wa rayuwarsa ba
Allah ya fi amin amin dan na ya fi miki wallahi ya fi miki tunda wani ne ya kamata ya fi miki wani ko sai Allah ne zai ya fi miki Allah ya fi mana Na gode.